Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa da ya sake hada mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Islamic Lesson Kaulu, domin ci gaba da gabatar muku da kayatattun darussa domin farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Yanzu ga mu a wannan aji kuma na koyan karatun Arabi a sauƙaƙe, koyan karatun Arabic a sauƙaƙe. Mai saurare bai manta ba, aji na hudu. Darasi na 24 kuma. Idan mai saurare bai manta ba, muna nan dai a wannan aji mai albarka na koyan karatun Arabi a sauƙaƙe, ko koyan karatun Qur'ani mai girma a sauƙaƙe. Idan mai saurare bai manta ba, muna yadda shadda yake zuwa da Kisra, tunda dama mun riga mun yi da shadda yake zuwa da Fataha, mun yi su Allah balla da sauransu, muka zo muka shiga aji a darasi na gaba wanda shi shadda din yake zuwa da Kisra. To kuma gashi nan muna bi sau da kafa, a wancan darasi mun tsaya a Da'un. To yau za mu ci gaba, za mu tashi a harafin Za'un, shi kuma mu gani inda shi ma ake hada shi ya ba mu da shadda da Kisra a cikin karatun. Daga nan mu yi abin da ya sawwaka bakin gwagwadon abin da Allah ya nufe mu da yi a wannan aji mai albarka na koyon karatun Arabic a sauƙaƙe, wannan tasha mai albarka na Arewa Islamic Lesson Kaulu, domin ci gaba da farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke, bakin gwagwadon iyawanmu, domin al'umma su ci gaba da amfana da mu na duniya ma baki ɗaya, ba wai ƙasanmu kawai ba, na duniya ma baki ɗaya ga duk wanda yake da sha'awa. To Allah kuma ya ci gaba da yi mana jagora, ya sa muna yi asa'a duniya da lahira. Allah ya mana agaji. To yanzu zan fara bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم. To idan mai sauraro ko masu koyo suka kalli yadda na rubuta wannan bismillahirrahmanirrahim din nan, za su ga darasin da muke ciki ma duk gashi a ciki. Kafin mu wuce, Allah sai ya taimake ni, lallai na tuna cewa aiko ga shaddoji nan sun bullo a wannan ainihin ayata bismillahirrahmanirrahim a ciki. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga babin bilkisra bi, sunan biskun, mimin bilkisra mi, bismi. To mi din nan idan ka zo karanta ba ka tsaya ka ce mi kawai ba, dole za ta wuce ta shiga ainihin wannan lam alif din. Wannan lam din ko lam alif din an sa mata shadda bil fataha, kaga dole ka ce bismillah, bismillah. To saboda mene? Saboda wannan shadda da aka sama lam din nan, bismil, bismillah, aka sa shi bayan sa shadda aka sa fataha. Ba sa shadda a sa kisra ba, ba sa shadda a sa damma ba, amma wannan shadda ta zo da fataha ne, ya zama bismillah. To sai kuma ga hawan bil kisra, bismillah. To shi ma hi din ba zai tsaya ba, dole zai shiga ya daure wannan ra'un din. Ra'un an sa mata
a shadda a sa mata fata ya zama bismillahirra bismillahirra hir dinnan da ka fada ka shigar da ainihin wannan shadda dinnan ne da aka sa ra'un dinnan a cikin karatun nan shine dole ra'un dinnan ta shiga hi dinnan ya shiga wannan ra'un nan saboda wannan shadda din ya zama bismillahir sai kuma ta zo da fata ra bismillahir ra ko ana gani gashi ina karanta dalla dalla don mai koyo fahimci ma shi ita kansa basmala din nan bismillahir ra to sai zo ga ha'un a sa mata sukun ra din ita ma ba za ta tsaya ba za ta daure ainihin ha'un ta zama bismillahir ra bismillahir ra da fatan ana bibiya da kyau ana gani sai kuma mimin bilfata ma ma din na sa mata madda ta zama ma sai nunin bilkisra ni to ni din nan idan ka zo karanta ita ma ba za ka tsaya ba za ta wuce ta daure ra'un mai shadda fata a nan gashi ya zama rahmanirra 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 ba za ka ce rahmani ra ba sai dai rahmanirra saboda ni din nan dole za ta shiga ra'un nan ta zama nirra ga kuma fata an sa mashi a dora a saman shadda din ya zama nirrahi nirra to sai ha bilkisrahi sai mimin sai kuma hi din ta daure ainihin ya'un ta zama hi sai mimin bilkisrami to a ƙa'idar karatu ba za a ce rahmanir rahimi ba sai dai ka ce rahmanir rahim wurin maimaita karatun mai koyo ji da kyau bismillahir rahman bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim to da fatan an ga irin yadda shadda din yake tasiri a wannan ayata basmala din nan da muka rubuta ta a kowane lokaci ko muka ambace ta a yadda muka zo ainihin karatu muka ambaci sunan Allah mai rahama mai jin kai to da fatan an fahimci irin yadda wannan ainihin shadda yake tasiri a wannan ainihin basmala kuma nagode ma Allah da ya tunasar da ni tunda muna darasin mushaddada dinnan ne saboda ita wannan aya ta kunshi wayannan shaddoji har guda uku saboda haka Allah sai ya tunasar da ni don in fahimtar da mai koyo kafin mu bar wurin don ya fahimci irin yadda shaddan yayi tasiri a ainihin wannan basmala dinnan to yanzu za mu ci gaba kamar yadda na riga na faɗa ma masu bibiya ta wannan aji a wancan darasi matsaya a da'un yanzu za mu dora a ainihin harafin za'un idan mai koyo kalla da kyau za'un za'un bilkisra nunin shadda kisra ya'un sukun to shine masami zinni za'un bilkisra zi nunin shadda kisra zai zama zinni idan da ba shadda din za ta zama zinni amma tunda akwai shadda sai ta zama zinni to sai kuma ga ya'un bi sukun dole a yanzu in an zo karantawa a ja sai zama zinni da fatan mai koyo ya gani wannan da kyau misali in aka yi haka zinni a hausance kenan misali to daga za'un sai mu je ayin ayin nan muna da ainin bilkisra e nunin shadda kisra sai yawon biskut din magashi to za mu samu inni inni ainin bilkisra e nunin shadda kisra yawon sukun inni to da fata an gane wannan inni gashi na a hausance a misali sai ghailin gainin bilkisra ri nunin shadda kisra ni yawon sukun za mu samu ginni
shi ma misali ga shi nan a Hausance ginni. To sai mu je a harafi na gaba daga gainin sai fa'ul. Muna da fa'ul bilkisra fi nunin shadda kisra ya'un sukun. Muna da finni finni. Hai kullun naka yi bayani cewa idan kaga asa haka to dole shi harafin da ke bayan wannan nunin din tunda mai shadda ita ne za ta shige cikin ta, ma'ana kamar an sa double ne nunin din nan, kamar shi da ke wakiltar ɗaya harafin da ba a sa mishi wasali ba na shi wannan nunin din a misali. To sai shi fa'ul din sai shiga wannan nunin din, sai kuma a samu an sa mishi kisra, sai zai zama ni, sai zai zama fin finni. Inda babu shadda za ta zama fini fini. To amma idan an sa shadda din bilkisra ya zama finni. Da fata an fahimci wannan. Gashi ma nan da Hausa za mu samu finni. Sai kafin yanzu mun zo wannan kafin. Okay. Kafin bilkisra ki nunin shadda kisra ya'un sukun shi ne za mu samu kinni kinni. To misali ga shi nan shi ma a Hausance don mai koyo ya kalla da kyau ya gane ya fahimta kinni. To kaga